kebar nan fa da muke karba fa ya ishe mu haka fa. Kamar inda gwamnati ta zama cin naka take cizon babba da yaro. A yaron da yake ciki ma gwamnatin nan cizon sa take wallahi. To saboda haka mu ma dole fa mu zama cin naka. Dole ne mu san abin da ya kamata. Kebar nan ya ishe mu haka. Ni yanzu jikina ko naira 5 ba. Assalamu alaikum. Wannan wanka da kake gani ƙarya ce. Wa alaikum salam. Allah ya sa duk kuma. Mutuwa. Kai wani irin banzan mahaukaci ne lallace ka. Wannan gaskiya ya ci kai ba. Kawai muna fama da kebaran da muke dauka ka ji wani mahaukaci. Shi kai baka jin kebaran ne dan uwarka. Wallahi tallahi. Bai Allah sa mutu mutuwa. Wancan dai mutuwa ba yanzu ba dan uwarka. A dai bincike. Kana kallon shi kansa ka san wancan ma da mutuwa. Kaina wai za ka rayu wannan zati harkar nan fa da saki kamar yadda gwamnati ta zama cin naka take cizon kowa kuma dole mu canza wallahi. Assalamu alaikum. Allah ya sa ku aljanna. Look at his lips.